wato ban san hadisin nan sosai aka ce ba sai da na zama shugaban hukumar Hizba. Aka bani ma'aikata 10,000. 'Yan Hizba 10,000 a kan lokal gama 44. Kuma aka ce a yi umarni da kyakkyawa a hani da mummuna. Malashi duk mutanenmu ne suke mummunan. Sai ka je wani gida za ka yi operation sai a ce na sarki wane ne ko na alhaji wane ne ko na Mr. wane ne. Kuma ya bayar an zaba karuwai ana shan giya. Kuma kai ya fafi ƙarfin taka hular. Wataƙila ma ya sa a kwaɓe taka hular. In ka taɓa masa kaya zai iya zuwa ya je samu gwamna ce kai yanzu kai za ka naɗa wannan yaron ya zo ya ci mutunci na cire shi. Zai ce yassa. Sai ka ɗauko fayil da safe za ka ofis sai ka ji an sanar cewa mai ba gwamna shawara ko sakataren gidan gwamnati ko mai information officer ya ba da sanarwa cewa an kwaɓe mai girma kwamandan Hizba. Wani munkarin in ka ganshi sai ka yi da baki, wani munkarin in ka ganshi sai ka yi da hannu, wani munkarin kuma sai ka yi shi a zuciya kai Allah ya isa ka wuce. To wannan hadisin sai an ɗora maka nauyi sannan za ka san inda yake aiki sosai. Sai ka yi amfani da ƙwaƙwalwarka da basirarka da hikimarka, in ba haka ba sai ka jawo aikin ya rushe gaba ɗaya. Ka amfani da basira. In aka zo aka ce an binciko gida kaza ga abin da aka yi sai ka ce to na farko gidan waye, yaushe ake yi, su waye suke yi, a wani lokaci suke yi. Sai a ce ai da Mr. wane ne, da honorable wane, da excellency wane, nan suke haɗuwa suke shan giya. A ji a kamo su malam ci haka a kamo su. To ya za a yi na ce a yi non-arrest operation. A je gurin a yi kwabo da mota, a tada ƙura, a dawo. Ya ji a tada ƙura, hankalin sai ta kai, me faru? Ɗan Hizba ne suka kawo farmaki, Allah to ku sha da gudu mana. Dama ko sun tsaye ma ba kama su za a yi ba, so da ake su ɗan san ana aikin kuma su firgita. To aiki da musulunci malam ba karamin wahala bane, wannan fa a tsakanin musulmi kenan, ba wai waɗanda ba musulmi ba. A tsakanin musulmi wasu dattin zuciyarsu yayi karfin da za su iya ruguje hukumar musuluncin an taba musu abin da suke na barna. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wannan hadisin wanda yake kunshe da hikima. Yace wani abin kai da hannu, kai talaka ka sai mu kwace kwalban mu fasa. Talaka mun ganshi da kwalban giya mu kwace mu fasa. Ci malam to ya ka fasa ta ba ka fasa wancan mai to kai zan maka ka shiga wuta baka ga shi babba ne. Shi in ya shiga wuta mai kai in ka shiga wuta ga talauci ga giya, shin aka bar shi in ya shiga wuta ba ya shi na a duniya ba kai mai kaci. Isa ai kai za mu raba da sako kai ran karamin kaka je kai bi babu. An ce wani malami yana wa'azi sai tafi unguwar talaka ya ce ya jama'a ku ji tsoron Allah, aljanna kaza. In an ce ga manya ci hada ya kyale su. Da sarkin garin yasa aka kira shi ya ce malam an ce kana taiwa talakawa wa'azi su ji tsoron Allah mu baka mana. Ya ce to kuwa zai muku wa'azi, wa ma ya gan ku. Ai ku manya ne sai babba. Suka ce kamar ya babba ce sai Allah ne zai kama ku. Amma waɗannan 'yan ƙananan yace waɗannan 'yan ƙananan ƙyalin da su din murje su kan su je su bi babu, amma ku kun ji anan ko haɗu da shi a can. To shi yasa anan sai wani abun kana kallo sai ka tsallake shi, ka ki abun a zuciyarka kai kaza. Wata rana na tafi Sokoto sai aka yi min waya, "Akarama kallah gashi ana kiɗa da rawa a gidan gwamnati." Kasan 'yan Hizba su kuma samari ne. Malam mu je gidan gwamnati mai operation na ce aka kuji. Sai jama'a suka shige rediyo, mai girma kwamandan Hizba, ashe aikin naka ba don Allah kake yi ba. Mu talakawa muna laifi ka kama mu, amma an gaya maka ana yin birede da biridi da laifuffuka a gidan gwamnati ka ki zuwa. Nace na ki zuwa. To da haka abubuwan suna nan. Shi yasa wannan hadisin wato ya mana amfani sosai.
sai mu ga ina ne mu auna mu lissafa mu ga ina zamu da hannu, mu auna mu lissafa ina zamu da baki, mu auna mu lissafa ina zamu ki abin a zuciyarmu mu ya Allah ya isa, kenan sai ka wuce. To saboda haka sayyidina Abubakar Siddiq duk a waɗannan ma'aunan in ka saka shi ba inda bai cinye ba. Sayyidina Abubakar a musulunci shine na farko a duniya, a imani annabi ya shaidi imaninsa, sannan ibada sayyidina Abubakar kwana yake sallah kuma kwana yake karatun Qur'ani, da wannan ma yayi suna. Na ga muku annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce shi ta gidansa yana karatun Qur'ani ba ma aji, yace masa ya Abubakar na wuce ka kana karatun Qur'ani ba a jiyowa, yace wanda nake yi dan shi ya ji ya Rasulullah, dan mutane su ji nake, dan Allah yake. Kuma wajen kuɗi kuwa ba da kuɗi a musulunci shine lamba ɗaya. Lokacin sai na Abubakar ya musulunta an buga dukiyarsa dinare 50,000 ne, dinare 50,000 mun buga shirin na a calculator akan kowane dinare akan 80,000, ko kuma ka ce duk dinare 1,000 miliyan 117. To miliyan 117 sau 50 nawa ya kama alaji? Biliyan 5 da wani abu. To kudin Abubakar Siddiq kenan da aka kiyasta su, amma sai da ya karar da su duka a musulunci. Akwai ranar da Annabi alaihi salatu wasallam yace za a fita wani yaki mai hatsari, ga nisa ga makiyan ba a san adadin su ba, kowa ya kawo gudunmawa. Sai Abubakar ya je ya dauko dukiyarsa gaba da yazo ya aji. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce nawa ka kawo, yace duka. Umar ya kawo, aka ce nawa ka kawo, yace rabi. Kowa ba imanin sa bane? Aka kawo, wani sahabi kuma yaga ana ta bayarwa shi ba shi da hali, sai je ya dako, aka ba shi kwano 2 na dabino, sai yazo ya aje kwano 1 ba matarsa kwano 1, ce to ko za a tafi jihadi ga kwano 1 nan kya dinga mulmula. Kwano 1 kuma ya kawo gudunmawa. Sai munafikai suka zage shi, sai Allah ya saukar da aya ya kare shi. الذين يلمزون المتطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم فيسخرون منهم سخر الله منهم ولهم عذاب أليم. دوبا يدى الله يكتري وصحابي فقط سخر الله منهم سخروا منهم. Su suka wa sahabbai izgili, sai Allah ya ce zan rama musu, saboda ya bada kaɗan sai suka dinga zagin sa cewa to kai Allah, inna Allah la ganiyun an sa'i haza fa yaskharuna minhum sakhira Allahu minhum wa lahum azabun alim. Suna musu ba'a cewa sun bada kaɗan, Allah ya ce sai na rama musu ba'ar da suka yi musu, kuma sai na musu azaba mai radadi. Ya zai kawo kwano ɗaya kurena, iya karfin sa kenan. In ka bayar da yawa su ce kayi riya, in ka bada kaɗan su ce Allah me zai da kaɗan. Shi ko bai bada kaɗan ɗin bai bada mai yawan ba, amma yana gefe yana zagin masu arzikin da suke taimaka addini, shi ko bai taimaka ba. To Abubakar ya cinye a ɓangaren kuɗi, ya cinye a ɓangaren musulunci, ya cinye a ɓangaren imani. Sai ɓangaren jihadi. Wannan jihadin da muka faɗa duk kashe-kashensa, duk wani yaƙi da manzon Allah ya je Abubakar ya je. Shine kawai in kai haka kai shiru kawai. Duk inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa kafarsa komai hatsarin gurin, to akwai kafa Abubakar a gurin. Da aka dauko Badar, duk gumurzin da aka yi na Badar Abubakar yana gurin. Dauko Uhud, duk gumurzin da aka yi na Badar yana gurin. Dauko Hudaybiya, dauko Banu Taif, dauko Fatahu Makka, dauko dukkan yakukuwan nan da aka yi, wanda an tabbatar cewa Annabi alaihi salatu wasallam ya je yakukuwa da kansa guda 10